Jiyane shekaran haihuwan ta kai daidai ta shekara 18. Shi na gayo kuma za mu yi taro na wannan zama mai albarka. To ina laifin ita ma ta zo nan don mahaifiya na kenan cikin jin aka haifi tsohuwan. Cikin jin aka haife ni, cikin jin aka haife ta. Ita tsohon nawa a labari, an haife ta shekara 8 tana zaune ba tashi. Shekara 8 daidai suna ta fara miƙewa. Babanta ana ce da shi Afanasio, malami ne sosai, Allah ya ƙara masa rahma. Sunan na sama ganin Malam Mahi Muhammadu Nasir a can yashin Amerika, Allah ya kiyaye su duka baki ɗaya. Karatu a wurin shi har da cewa ake yi, tana ƙasan nan ne ta fara ibu da baki tana magana. Cikin zaman nan Allah ya taimaka mata, kafin ta fara tafiya kusan ta haɗa shi rabin Ƙur'ani. Shi babu sai tsohon nan na ce shi tun da lamarin haka ne, yanzu kuma kin fara ɗan takawa, ban son ki je ko'ina ki shaura tare da ni sai kin haɗa shi Ƙur'ani yadda Allah ya mun baiwan Ƙur'ani. Falillahi alhamdu wa shukur, ta haɗa shi Ƙur'ani. Tsohona ya tasa son karatu ƙwarai, ya yi ƙoƙari ya yi karatu nan gida, a ƙarshe dai yana son ya ci gaba ya ji har 10. Daga nan ya haddace Ƙur'ani shi ma. Da ya dawo gida ana neman shi kurkus, Yoruba nan ya zo ya ba da karatu. Tsohon shi ya ce a'a, ba zan yadda ka tafi ba sai ni ma ka gwada min Ƙur'ani, ko da ban haddace ban sauke Ƙur'ani. Ya zauna ya haƙuri sai da yawa tsohon nasa walima suna ka ba shi izini ya fito. Da ya fito ya zo karantarwa ne, karatu yake gwadawa a guna duwakuwa nan yake. Ya girma ya samu shekaru wani 50 da 'yan kai, bai aure ba, batun karatu batun ilimi. Daga can wurin mu ya tako ne zo nan da kafa, ba lori ba jirgi ba komai. A yayin da yake bukatan aure, shi tsohon nan sai ce yara biyu Allah ya bani, mace da namiji. Namiji shi ne bada masu yi, bai kula da karatu ba, wannan littafai ba zan yadda in ɗauki wannan mahaddicin Ƙur'ani in ba wani daban, komin arzikinsa komin sarautarsa. Malami nake bukata na ba. Aka ga mu tsohon akwai wata baiwa Allah, yadda ka haddace Ƙur'ani ta ma ta haddace Ƙur'ani nan gidan Afanasio. Aka je aka nemi aurenta, da aka tafi sai tsohon nan ya tambaya ina yake. Aka ce ina can bayan gari. Okay, hukunko aka suke faɗi. Ya ce a'a, iyana ba ta rabuwa da ni, ta ma ina son ganshi. Da aka kira shi ya zo, ya ce a can wani aiki kake yi can? Ya ce ina karantarwa. Ya ce kai karatu? Ya ce eh. Sai ya ja wannan sura sai ya karasa mai, wannan sura ya karasa mai, wannan aya ya karasa mai. Sai ya ce to na baka iyana, amma sadaki ni na ɗauke Ƙur'anin da ka iya ga shi ne sadaki. Ko da ma ina neman wanda zai gaji waɗannan littattafan baki ɗaya. Kisa na hana wani aure ta ma na baka ita. Yadda aka yi kenan, Allah ya sa aka auro ta, aka zo a guna duwakuwa nan aka haifi yayana mai suna Hawwa'u, bata jima bata bar duniya. 1938 cikin ikon Allah ne ma ta haifi. Akwai abokin tsohona malami ne da ya sa min suna Yahya. Sai ce a farko ka sa mata Hawwa'u, bayan ta rasu kun ka sa Yahya, me ka haka?
yace eh na dubi amalike tsakanin annabi zakariya da Allah da ya roke shi ya bashi da yace inna dubashshiruka bi gulamin ismuhu yahya zan baka albishirin wani da wannan dan nan ga sunan shi ina son ya raya addini shi san na bashi wannan sunan to Allah da ikon sa isa aka tasa muna can sai addu'a ya samu daga fakuro cikin Kaduna duka fakuro ne amma a guna addu'a kuwa na kafi adiyaka nagode an je wurin addu'a manyan mallumma akra ina duka an kadu kwarai shi ga ce ga malamin nan na adiyakan nan sai sarkin fakuro da limamin fakuro ba haushi ne amma yarwaci kai wani ma yarwawan su ga muna bukatar masallacin ga yarba na da yawa nan ka zo ka taimaka ka ba su karatu anan ne yace almajirai da ke can suna da dama sai na je na shawarta da mai unguwa da manyan da ke nan da ya tafi suka ce ga manyan almajiran ka sun mai maka yi karin kai kana zuwa ya amince ya zo fakuro daga fakuron na Akra suka nemi zai ba da karatu ku kamfe nan ne masaukin sa duk yarbawa Akra sun san shi nan yake gura musu karatu saduwa ce da malam Sharubutu a nan ne wannan Sharubutu na ba da karatu a kaulin a lokacin shi kuma baba na ina ba da karatu a yana a nan ku kamfe amma yarbawa nan ne suka yi aminci da junansu idan tsohon ya zo nan karatu ni ban kulawa da karatu bin yara mu shiga cikin dan su mu hau kwale-kwale mu shiga muna kamun kawo su ce baba na bi aurar da ni babanka ba shi saboda karatu amma ba ka yin karatu ina ji tsohon ya zo gida ta ce yaron ga bai karatu ce to ya je da ni sai ya zo da ni Akra da ya zo da ni Akra in za mu je masallaci ina bayan shi mun je mun salla an kare ya shiga wazifa sai na fito kasan dan kauye zan ketare titi shi lori ya misina sai aka kama ni aka sani cikin mota yan gidan Malam Sule da yarwan gidan Olori da yanzu ku zama surkanni na su suka ce a dan afa ne fa dan afa aka je ka bi tsohon cikin masallaci an kama fadanka suka karbo ni daga nan sai daga ni sai fakuro akan haka fulillahi alhamdu wa shukur shi da kanshi ya zo gida bai shi wata uku ba aka yi luci wannan lokacin nan sai ce a kran nan ma ya dakatar akwai almajirai da dama sai saura gida hayyo dai biye-biyen yan samari sai muka je cikin dan su wannan dan su nan yan kwale-kwale na wucewa sai mu shiga ya kai mu sawam mu komo goga da na je da shi wannan gogan nan an dauke ne ruwa ya shiga ya janye ne Allah kadai sani gunin tsohuwan sai na je ina labe-labe tsohon ya ce lafiya ce tun da safe da ya bar gida yau ba shakka ni da shi ne tsohon mai tabbatar ba ne ba amma ita tsohon falilal hamdu shukur ta iya hukunci kwarai saboda wannan gudu jama'a sai tsohon ya ce ma abokai na sun gane so su gaya mai gaskiya da aka gani aka gaya mai sai tattara kaya na dan ragogi na sa cikin paper bag ya zo kama hannuna ce ya yi haƙuri tsohuwan ta buga ni ta ba gina zan kai ka ba zan wuce da kai Najeriya ne ce ta Najeriya wake wurin babanka na nan waya bar duniya waka na nan wuta bar duniya wurin wa za ka yi ne ta akwai ƙanni na shi'a mal ai ka ce kana da aboki yana da almajirai da yawa ci kai karatu ce kai karatu ne anan ne ya dauko ni ya zo da ni Akra ranar Alhamis ran Juma'a muka je masallacin Juma'a da la'asar shi mu koma zai hailala daga nan at was 1999
1949. Ina da 11 years. Don Allah na wayewa kafin don Allah ba ran Juma'an na kun dan uwa Tunde Alabi yana tudu. Sai ga mu da ni ina sai sarki yana wazifa ne kuma ina ce sai magana da ni Allah sabai rabe ni isalan kai ba kowani shege ne ba kowani ko ce sai da wace ne da gogona ne ina musallaci amma na zo in karatu ne yace ka zo makarantun mu ni ta koyar ba wa sai ce kore ni ma ba yarbe akan haka da su ce ka hakuri har tsohon ya fito da tsohon ya fito shi nace akwai makaranta nan na samu aboki ina son wato in karatu nan ce kai karatu nake kishi nan zan kawo ka ce za a garin Allah na wayewa da safe bayan mun karya muka zo mun riga malam ma zuwa nace malam na fito kakan mun malam sha rubutu da ganin shi kama shi kawai sai gaisuwa sai yarbanci yace to ga danka na kawo shikenan shi kuma malam baban namu ya fito kuma shi bai jima ba ya aure bai jima ba sai malam shi a kiransa yace ka san tsohon nan yace ban san shi ba ce to shike ba da karatu a kukunfi amma ya zo da yaron shi karatu na sa hannunka yanda kai kenan kuma Allah a cikin ikon sa ya sa albarka an saki zuciya an ba mu karatun karatun na Allah kuma ana samun albarka to albarkan su ne ya samu kai yanda muka kai to cikin yara kuma da Allah ya bani tun kan Malam Hakimu da kallinsa duka falilallahi alhamd yanda tsohon ya ce min babana ya ce yana roƙon Allah ya fishi na fishi kai ma na roƙi Allah ka fini kafi ne kuma yaran ku sun fika abin da su ga kuma falilallahi alhamd ina ganin yara na almajirai na an yanzu ina ganin ma sun fini ina roƙon Allah su ƙare fina to ita wannan ƴar auta ce to bari don ni ina da wani abu da kake ce shi kara yara na duka ba wani na samu sunan Muhammadu Amin don kara amma nan mai sunan malam ba wani sa sunan mafiyana nan mai sunan Aisha wa na bado nan mai sunan Khadija ita ce Allah umma na Maryam nan mai sunan Rahma amarya mai rasuwa Allah ya tinganta to na sa sunan ma sa sunan babana ba ba san sunan umma na ba don me don kara to bayan ta bar duniya ɗan wuta ta zo nake to wanga da sunan umma na zan sa da niyan yanda na santa nan wakila Allah ya sai ta mata dan bi sawun ta kadan kadan duka yaran suna da fahimta falilallahi alhamd an kowa Allah ya ba su fahimta Allah ya kara musu albaraka to ta nan ka kama waji qur'ani dai falilallahi alhamd na dan aka ji ta sauki yau kuma falilallahi alhamd kuma tana university tana level 100 alisa ta kare lafiya bayan haka nan dina ga mata kakanki mahaddicin Qur'ani shi race ni ma sai na haddace Qur'ani falilallahi alhamd yanzu muke ta karanta mu kowani irin sura wallahi ta karanta yanzu ga kuma wannan harshe kuma jama'a kuma daga far bayan rabaci ta fili jin yarbanci tana jin Hausa tana kakkama Larabci Turanci dai ban kamun kafanta Faransanci ban kamun kafanta maganan Chinese ma ban iya ta ga akaranci game gaci da akan hata musulmi ba ko ke mana Chinese da